Dambala! Idan ba haka ba. Allah ya biya oga, Allah ya Me kawo kwanan? dan kawo ne. Don Allah, don annabi na ce kamar hanyar Saudiya nan in tafi. Kina ji? Gaskiya muna kai mutane 800 wasu kuma 700 ko baka ba? To amma tun da ke ce mun ga daidai kalar Faran yarinya. yawwa an gama mu ko farare muna sauƙaƙa musu. To ke zaki bada 500 kacal. Ƙarya kake wallahi. Dambala wallahi ba inda za mu je anan goye amma kuɗi na. Wallahi to bakin ciki kake ina ruwanka? Kai mun runta kuma kace na biya kuɗi. Ina ba zai yiwu ba wallahi. Dambala ya rikice ya addabi kowa a garin nan. Kai mara kunya ba kai abin da zaka yi ba za a baka ba. To wa ma ya baka wannan? Haka ce? Kai yake faruwa ne? Au ina 500 lokacin da na biya wata yarinya zugudin 500 na baka labarin ta. To ai shine kuma wallahi sai ya bada canjin nan. Ka tabbatar da gaske kake? Wata 200 nan nake so ki bani dan zagaya nan bayani. To yanzu transfer kuke so ko kashi? Budurwa ta ce dai ba kati a wayanta kuma ta kira ni ta ce in tura mata kati ni kuma babu kuɗi a jikina. Ina matan auren. Ban fahimce ka ba wai kai. Mu mazajen aure ne fa. Ni rasa wanda zan sawa ido sai kai. Kuma laifi ne dan namijin aure ya kula mata aure. Normal ne aike kaya na ce. To shi kenan. Manya yan mata fa. Anya bai ba dan zamu more ba kuwa. Magana kenan. Yanzu ma wannan ya tura min message. Wai za mu yi wani meeting an jima. Kin san da ke suna da har Allah da babana ne Aminu. Da Allah ina tambaya. Gidan su Fatima. Fatima kuma? Shikenan nagode. Wai wani irin abu ne haka? Ka sa kanka aboki. To mama ake son mu gayi ai wani irin sabon salo ne idan muna wanki in aka dau yan mintuna haka to ko sai mu dan dauki bokiti mu kafa akan mu can kuma sai mu cire. Zuwa ƙauye ya zama dole a gare ka, ya zama lahu a gare ka, dole sai ka. San ba zai yiwu ba. Wallahi na yi ga uku yau. Suna na zero. Dambala ka gujewa duniya.